Ga jerin ƙabilu guda 10 da mutane mafiya arziki a Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da ƙabilar Nufe. A wannan ƙabilar ta Nufe akwai mutane masu arziki sosai fiye da duk yanda kake tunani. Ana yawan samun mutanen nan ne a jihar Neja, jihar Kwara da kuma jihar Kogi. Kana a lamba na 9 muna da ƙabilar Ibibio. Wa'annan ƙabilun su ma fa indiya arziki ne ba a bar su a baya ba, suna da masu arziki sosai. An fi samun su a jihar Akwa Ibom da kuma jihar Cross River. Muna da kabilar Osoko. Ni wannan kabilun ma ni zan iya cewa kwata-kwata ban san su ba. Su ma dai suna da mutane masu arziki sosai. An fi yawan samun su ina tamanin a jihar Delta ne kadai. Ana a lamba na 7 muna da kabilar Edo. Kabilar Edo sun zo a lamba na 7 daga cikin jerin kabilu da suka fi yawan mutane masu arziki. Wa'annan kabilun fa ana samun su ne a jihar ta Edo sosai ba kaɗan ba. A lamba na 6 muna da kabilar Ejawa. Wa'annan kabilun su ma fa suna da mutane masu arziki da yawa ai dole ma su samu don daga jihohin da suka fito an fi samun su ne a jihar Bayelsa da jihar Rivers, Kana da jihar Delta har dai a jihar Ondo ana samun wa'annan mutanen sosai ba kaɗan ba. A lamba na 5 kuwa muna da kabilar Kanuri. Wa'annan kabilun fa su ma suna da mutane masu arziki sosai ba kaɗan ba. Ana samun su ne a jihar Borno da jihar Yobe. Kana ana samun su kaɗan ba sosai ba a jihar Neja. A lamba na 4 kuwa muna da kabilar Fulani. Inda arziki ne ake magana a wajen wa'annan kabilur fa ba a cewa komai domin ƙasar nan ta shaida baki ɗaya. Hajjin wannan shekaran da aka tafi Fulani sun fi yawa sosai ba kaɗan ba. An fi samun su a jihar Adamawa, Sokoto, Bauchi, Taraba, Gombe. A lamba na 3 muna da kabilar Ibo. Kana a lamba na 3 muna da kabilar Ibo su ma fa sun zo a lamba na 3 daga cikin jerin kabilu da suka fi yawan mutane masu arziki a ƙasan baki daya, inda ake samun su sosai a jihar Abia, jihar Anambra, jihar Imo, jihar Enugu da wayansu jihohi da dama. A lamba na 2 kuwa muna da kabilar Yarbawa sun zo a lamba na 2. Wannan kabilun fa akwai masu arziki a cikin su fiye da duk yanda kake tunani sosai ba kaɗan ba. An fi samun su ne a jihar Lagos da jihar Ogun da jihar Oyo da jihar Osun, Kana da jihar Ondo har jihar Ekiti. Wa'annan bayan Allah suna nan sosai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da kabilar Hausawa. In dai kabilu ne da suka fi arziki a ƙasar baki ɗaya da an zo kan Hausawa an kai ƙarshe. Wa'annan kabilun an fi samun su a jihar Kano, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Kebbi da wasu sauran jihohi. Ni in ka banni ma sai in ce ba jiha guda ɗaya a ƙasar nan da ba Hausawa. Hausawa na ko ina.